daga farko kina ta surutanki mu je action. A kawai fi sabilillahi cin amana har cikin gida, a zo a ci amana ka har cikin gida, gara ma a ce wani na waje ne ya mata wannan abu. Fi sabilillahi yanzu dama na ce maka shakuwar ta yi yawa, ka ce a amintaka ce, ai ga irin amintakan nan, dama can an je an auro ma ba a san wacce aka auro ba, an zo an haifa mu ƴaƴa wasu iri, shi yasa aka ce karka kula da tarbiyyar mutum. Kin ga wallahi duk lokacin da muke irin wannan abubuwan da ke kiyaye jefa ɗan uwana a cikin mummunan kalma ko har ki tsallake ki ce za ki shiga ga iyayenmu. Ina son in gaya miki na fi kowa sanin ɗabi'a da kyawawan halayya irin na yaron Nasari, kuma na yi imani har ga Allah ba zai aikata wannan abu ba. Bari in gaya miki duk mutumin da ya san aikin laifi ne abin da aka je aka aikata irin wannan, matuƙar mutum yana da hannu ba zai ɗau mai laifin ya kai shi wajen likita ba, kuma ya karɓo sakamako ya zo ya kawo wajen da zai abu kowa damuwa da faruwar wannan abu. To ai irin munafurcin kenan, ai munafurcin da nake gaya maka kenan, ba dole in faɗa ba, yaro ya haƙince mu ya ci amanar mu Ni zan zo ina faɗa kina faɗa saboda baki da mutunci baki da kunya baki san darajar miji ba ko? Wallahi na faɗa sai dai duk abin da za ka yi mun na faɗa.